kuma ita ce shugaban mataye a wannan zamani kuma shugaban yan aljanna kamar yadda hadisi ya tabbata akan haka Nana Fatima kenan wato dai yan uwa mu kasance masu raya sunayen sahabban nan a cikin rayuwarmu ba zai taba yiwuwa a ce ga dan masoyin Allah da kuma yar makiyan Allah sun hadu waje guda ba ba zai taba yiwuwa alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka yan uwa masu girma masu kallon mu da sauraron mu ina mana sallama da ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkan mu da haduwa a wannan shiri namu na musamman shirin da aka yi mutake da muhimman darussa a rayuwar magabata Allahu akbar idan jama'a ba a manta ba a darasin mu da ya gabata mun tattauna tarihin wata babban mace ita ce Nana Hafsa Allah tabaraka wa ta'ala ya kara mata yadda mun ji kuma darasin da zamu koya a tarihin ta mun ji cewa mata ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sannan mun ji irin falala da daraja da Allah ya yi ma wannan baiwan Allah Allah ya kara mata yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya jaddada rahama a cikin kabarinta mu kuma Allah ta'ala ya sa mu na yi asa a duniya da lahira to a yau ma a wannan shiri namu ya dan uwa na mai kallo na da saurare na ya ko hajjoyi da kuke jiwo sauti na da waɗanda za su ji mu su gan mu a kafafin yada bayanai na zamani Allahu akbar to yau mun zo muku da tarihin wata babbar baiwan Allah mai daraja mai daukaka Allahu akbar ita jini ne tsoka ce daga manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na san ko ban faɗa maka ba ya kamata ka gane wa nake nufi to amma bai da damuwa ina iya in faɗa maka dan mu amfana gaba daya ita ce Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wato Nana Fatima diya jini da tsoka ga manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama Nana Fatima ya yan uwa masu girma malaman tarihi suna mata take da yu'dhini ma adaha yu'dhini ma adaha manzon Allah ya ce duk abin da ya cutar da Nana Fatima to yana cutar da ni wannan hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama to kaga kafin mu je da nisa zamu iya fahimtan cewa wannan baiwan Allah diya ta manzon Allah tana da take da yawa a wajen malamai na farko dai ana mata take da yu'dhini ma adaha kamar yanda muka ji sannan ana mata take da sayyidatun nisa'il alamin fi zamaniha sannan ana mata take da albab'atun nabawiyya wato tsoka ita wani naman jiki ne na manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah tabaraka wa ta'ala ya kara mata yadda ya yan uwa Nana Fatima sunanta Fatimatu bintu Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib yan uwa masu girma ita ce shugaban mataye a wannan zamani kuma shugaban yan aljanna kamar yanda hadisi ya tabbata akan haka Nana Fatima kenan sannan Nana Fatima ita ce albab'atun nabawiyya wato tsoka ta annabta wal jihatul mustafawiyya kuma mahanga da mafuskanta ta ainihin manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yan uwa wannan baiwan Allah Nana Fatima ana mata alkunya da ummu abiha haka ake mata alkunya haka malaman tarihi suka kawo kamar yanda Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya kawo wannan take nata a cikin littafin sa mai suna Al-Isabatu fi Tamyiz As-Sahaba Allah ta'ala ya jikan Al-Sheikh Ibn Hajar Al-Asqalani Allah ya gafarta masa ya yan uwa masu girma ita dai Nana Fatima bintu Sayyidil Khalq Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ita diya ce
ga shugaban halittu gaba daya annabi mu Muhammad ita ake kira da ummul hasanai wato uwan alhasan da alhusain ka gani Allah ya bata yaya guda biyu alhasan da alhusain didda ba wai ta haife su ne lokaci guda ba a'a tazara ne akwai dan tazara tsakanin su to amma annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka sa musu sunan alhasan da alhusain kaga ba kamar yanda kai bahaushe ka saba cewa idan an samu da namiji tagwaye wasu ma zaka ji sun ce ai da sunan su suka zo Allahu akbar to duka babu laifi to amma dai ya halatta ba dole sai an sa alhasan da alhusaini ba ga tagwaye kowanne suna za a iya sawa yanzu kaga na san mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ƴaƴa mata guda biyu Allahu akbar ka san wani suna yasa hajiya kin san wani suna yasa sai ya sa musu suna mata ne duka guda biyu sai ya sa musu wato ainihin Aisha da Hafsa to kaga ya halatta kenan kowanne suna za a iya sawa da Allah zai baka tagwaye zaka iya sa Abdullahi da Abdurrahman da Allah zai baka tagwaye zaka iya sa Abubakar da Umar da Allah zai baka tagwaye zaka iya sa Abdurrahman da Az-Zubair ibn al-Awwam Zubair kaga duka ya halatta babu laifi Allah ta'ala ka taimaka mana wato dai ƴan uwa mu kasance masu raya sunayen sahabban nan a cikin rayuwar mu wannan shine abin da ya dace Allah ta'ala ka taimaka mana ya ƴan uwa masu girma Nana Fatima an haife ta kafin ainihin aiko annabi sallallahu alaihi wasallama sannan ya ƴan uwa masu girma Nana Fatima bata auri kowa ba a rayuwarta sai babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Ali ibn Abi Talib ɗaya daga cikin khalifofin annabi na hudu wanda an yi wannan aure ne a watan Zulqa'ada a shekara ta wato biyu bayan hijira kenan bayan an dawo yakin Badar aka gabatar da wannan aure sannan kuma ya tare da ita wato ainihin bayan an yi yakin Uhudu kamar yanda malaman tarihi suka kawo duk da waɗansu malaman sun raunana wannan magana cikin malaman tarihi wato kamar ainihin wato Al-Hafiz Az-Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala da kuma ainihin Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Al-Isaba fi Tamyiz As-Sahaba haka nan kuma shi kansa Ibn Al-Athir wato shi ma ya tattauna wannan al-littafin sa na tarihi haka zalika Al-Imam Ibn Kathir a cikin littafin sa Al-Bidaya wa An-Nihaya shi ma dai dukkan sun tattauna wannan da yawa dai sun farin yadda cewa tarewan ya kasance ne bayan an dawo daga yakin Badar Allah tabaraka wa ta'ala ya kara musu yadda ya ƴan uwa masu girma wa kad kana annabi sallallahu alaihi wasallama yuhibbuha wa yukrimuha wa yasru ilaiha manzon Allah ya kasance yana son Nana Fatima yana girmama ta da ya gana Nana Fatima yana samun farin ciki yana samun walwala wato ainihin a zuciyarsa ya ƴan uwa annabi ma fa saboda son da yake ma Nana Fatima har yakan yi fushi ma idan wani abu ya taba ta kware da gaske idan wani abu ya taba ta to annabi sallallahu alaihi wasallama yana fushi barin baka wani takaitaccen labari da zai nuna maka hakikanin kauna da soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake yin mana na Fatima wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama labari ya ishe masa cewa ga sayyidina Ali can yayi sha'awan auren diyar wato ainihin Abu Jahal Allahu akbar sai labari ya ishe ma manzon Allah sai manzon Allah ya kira sayyidina Aliyu ransa ya baci idanunsa suka yi jazur yace ya Ali ibn Abi Talib yace wallahi ina rantse maka da Allah la tajtami'u bintu nabiyillahi wa bintu aduwallah ba zai taba yiwuwa a ce ga dan masoyin Allah da kuma yar makiyan Allah sun hadu waje guda ba zai taba yiwuwa ba kaga nabiyillah ita ce kaga wato yar sana na Fatima ka gani aduwallah kuma kaga ita ce yar Abu Jahal kenan yace wannan ba zai taba ma yiwuwa ba kwata kwata ba zai ma yiwu ba dan haka wannan al'amari lalle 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 a bashi shikenan take anan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa inna ma fatimatu bid'atun minni kaga na Fatima wata tsoka ce daga gangan jikina yaribni ma rabaha duk abin da ya dame ta ya dame ni wayu udhini ma adaha duk abin da ya cutar da ita ya cutar da ni shikenan fataraka aliyun al-khutba riayatan laha to take anan sayyidina Ali dan Abi Talib sai ya daina wannan neman aure gaba daya saboda girmama daraja da matsayin wato Nana Fatima kun ga ashe ƴan uwa wannan ya nuna maka ashe ita Nana Fatima to tamkar tsoka take a jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanda yake kaunanta yanda yake santa yanda yake kulawa da ita wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi ya ƴan uwa masu girma Nana Fatima tana da falaloli masu yawa
to amma ga hadisi guda uku na kebance maka dan ya nuna maka falalan wannan baiwan Allah diya ga manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisi na daya an karbo shi daga Ummu Salama. Ummu Salama tace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama jallala ala al-Hasan wal Husain wa Ali wa Fatima kisa, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya lullube al-Hasan da al-Husain da Ali da Fatima wato akan wani mayafi. Thumma qala, sai manzon Allah yace Allahumma ha'ula'i ahlu baiti wa khasati, ya Allah waɗannan sune mutanen gidana kuma sune mutane na musamman a wajena. Azhib anhum rijsa, ya Allah duk wani dauda da kazanta ka kawar da shi daga barin su. Wadahirhum tadhira, kuma ka tsarkake su matukar tsarkakewa. Faqalat Ummu Salama, Ummu Salama sai ta ce wa ana ma'ahum ya Rasulullah, ni ina tare da su ya manzan Allah. Qala, sai ya ce innaki ala khair, ke ma kina kan alkhairi. Kunga sai ya mata fatan alkhairi. Kunga wannan ya nuna mana falala da darajan wato Nana Fatima da ainihin waɗannan ƴaƴa nata da kuma ainihin mijinta. To amma ƴan uwa mu lura da kyau, wannan ba yana nuna su ne kadai ahlul baiti ba, domin kaga ahlul baiti a kai tsaye matayen annabi su suke fara shiga cikin ahlul baiti. Dan haka kenan kun ga ashe sayyidina Ali yana daga cikin ahlul baiti, al-Hasan da al-Husain suna daga cikin ahlul baiti, Ali ibn Abi Talib yana daga cikin ahlul baiti, kazalika ma matayen manzon Allah. Ai ma wasu malaman tarihi ma suka ce ai matayen annabi ma su suka fi cancanta ma su shiga cikin ahlul baiti. Kaga irin Nana Aisha tana daga cikin ahlul baiti, Nana Khadija, Sauda bintu Zama'a, Ummu Salama, Ummu Kulthum, ƴaƴan annabi gaba ɗaya sauran duka suna daga cikin ahlul baiti. Dan haka malamai suka ce bai dace mutun ya ware ba sai idan Allah da manzansa sun ware. Kaga idan annabi bai ware ba, to duka sai mu dauke su a matsayin ahlul baiti. Allah tabaraka wa ta'ala ya kara musu yadda. Hadisi wannan hadisi Abu Dauda da Tirmidhi da wato ainihin Bukhari da Muslim sun rawaito shi a lamban hadisi na 5217. Hadisi na biyu an karbo shi daga Abi Sa'id. Qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah yace la yughiduna ahlul baiti ahadun illa adkhalahu an nara, wato ba wanda zai ki ahlul baiti wani daga ciki ya ki su, to face Allah ya shigar da shi wuta. Kaga yanzu idan aka waye gari ka ki iyalan annabi, ka ki matan annabi, ka ki ƴaƴan annabi, ka ki Nana Hafsa, ka ki Ummu Ana Aisha, to kaga ya nuna baka da wata sakamako sai wuta. Allah ka shiryatar da mu, Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana. Wannan hadisi ɗan uwa Imamu Al-Hakim ya rawaito, Al-Hafiz Adh-Dhahabi yace hadisi ne ingantacce. Sannan hadisi na uku an karbo shi daga Ummu Na Aisha radiyallahu anha, Allah ta'ala shi kara mata yadda. Qalat, tace ma ra'aitu ahadan ashbahu kalaman wa hadithan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min Fatima. Ummu Na Aisha tace ban taba ganin mutumin da yake kama da annabi wajen magana da halitta da yanayi ba wato irin Nana Fatima. Wa kanat idha dakhalat alayhi qama ilayha, wani lokacin idan ta zo wajen annabi sai annabi ya miƙe, fa qabbalaha, ya rungumota, ya sumbace ta, ya yi mata maraba, haka yake aikatawa da ita a duk lokacin da suka hadu. Wannan hadithi Bukhari da Muslim suka rawaito shi da al-Imam Abu Dauda, al-Imam al-Hakim yace hadithi ne ingantacce, al-Hafiz Adh-Dhahabi shi ma ya wafaka akan abin da ainihin Abu Dauda da Hakim suka rawaito. Ya ƴan uwa masu girma, wata rana Ummu Na Aisha da kanta tace ja'at Fatima tumshi, Nana Fatima tazo tana tafiya a gaban annabi, tafiyanta ma tuhdiu mishiyatuha mishiyata rasulillah, tafiyanta da na annabi baka iya ganin kuskure, daidai wa daidai yanda annabi yake tafiya haka ita ma take tafiya. Shikenan faqama ilaiha, manzon Allah na tana zuwa sai annabi ya tashi ya tarbota. Wa qala, sai ya ce marhaban bibnati, maraba dale yata sanni da zuwa. Wannan hadithi Abu Dauda da Tirmidhi da Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya kara mana Nana Fatima yadda. Kaga ashe waɗannan hadisi da na kawo maka dan uwa guda uku zuwa hudu, to sun isa su nuna maka falalan wannan diya ta manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ita ce Nana Fatima. Allah ta'ala ya kara mata yadda. Ya ƴan uwa, Nana Fatima Allah ya yi mata rasuwa bayan wato ainihin rasuwan annabi da wata biyar a bayan rasuwansa, ma'ana bayan annabi ya rasu da wata biyar, Nana Fatima Allah ya mata rasuwa. Nana Fatima ta rayu a wannan duniya shekara 24 ko shekara 25 bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yanda malaman tarihi suka kawo. Allah ya kara mana Nana Fatima yadda. Allah tabaraka wa ta'ala ya kai haske kabarinta. Ya ƴan uwa, waɗansu darussa zamu koya a rayuwar wannan baiwan Allah? To darussan da zamu koya suna da yawa, amma
ga guda uku kadan daga ciki. Na daya inayatul ababi abnaihim wa dhalika an tariqi ta'limihim al-ulum ash-shar'iyya wa inqadhihim an-nar. Zamu fahimci cewa ashe akwai bukatun iyaye su dinga kulawa da ayayansu, domin manzon Allah ya kula da Nana Fatima matuka. Wannan ko iyaye kadai za su iya kulawa da ayayansu ne ta hanyar ilmantar da su ilimin shari'a, sai ilmantar da su ilimin alqur'ani, ilimin hadisi, ilimin sunna, ilimin aqida, ilimin fiqhu, ilimin sira, ilimin tauhidi da sauransu. Sannan su tsamar da su daga barin shiga wutan jahannama, domin haka Allah ta'ala ya faɗa a cikin alqur'ani. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya wadanda suka yi imani, ku anfusakum, ku tsare kawunanku, wa ahlikum, da kuma iyalanku naran daga barin shiga wuta, wa quduhan nas wal hijara, wanda makamashin wannan wuta din sune mutane da duwatsu. Alaiha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ta'ala ka samu dace. Ya ƴan uwa, darasi na biyu da zamu koya shine hubbu jami'u ahlil baiti biduni tamyiz bainahuma, wato muso ahlil baiti gaba daya, duka iyalan manzon Allah muso su, kada mu bambance muso matayansa, muso ƴaƴayansa, muso jikokinsa, muso saga kansa, muso kowa da kowa. Ai saboda girmama sayyidina Aliyu ne ai da manzon Allah yayi, ya dauki diyarsa ya bashi. To kaga in kaso Aliyu, kaso Al-Hasan, kaso Al-Husaini, to ai akwai sauran ahlil baitin, shine akwai Nana Aisha, akwai Umma Hafsa, akwai Sauda, akwai Khadija, akwai Safiya, akwai Juwairiya, akwai Zainab bintu Jahash, akwai Zainab bintu Khuzaima. Duka gaba ɗaya sai ka hada kaso su, ƴaƴayansu ma kaso su, jikokinsu ma kaso su. To kaga anan ka zama cikakken musulmi mai son ahlul baiti, kaga ba kai bambanci ba. Kamar yanda Allah ta'ala ya ce inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlil bait wa yudahhirakum tatheera wa dhukurna ma yutla fi buyutikum min ayatillahi wal hikma, zuwa ƙarshen aya. Allah ka samu dace. Ya ƴan uwa, gaba ta ƙarshe da zamu koya shine mura'atul aba wal ummahat bi zawjatihim walau kanu fi buyuti azwajihinna, yanda iyaye ya kamata su kula da ƴaƴayansu da suka aurar koda suna ɗakin mazajensu ne. Mun fahimci wannan a wannan kisa na Nana Hafsa, domin manzon Allah yana kai ziyara gidansu, ya kai wata rana ya ga suna bacci basu tashi sun yi sallan dare ba. Sai annabi ya ce ah, ya ba ku tashi kun yi sallan dare ba? Sai sayyidina Ali ya ce ai sun yi aiki sun gaji. Manzon Allah ya juyo ya ce ku tashi ku yi sallah. Ya dawo yana cewa wa kanal insanu akthar shay'in jadala, kai dan adam ya cika jayayya, dan adam ya cika jayayya. Kun ga ashe ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam yana bibiyan ainihin yanda gidan ƴaƴansa yake gudana. To kai ma haka ya kamata, ke ma haka ya kamata. Idan ka bada auren ɗiyanka, to ka dinga bibiya kaga tana ma mijin biyayya ko bata masa, ke kuma ki ma mijinki biyayya, kai kuma miji ka kyautata masa. Allah ka kyautata mana gaba daya. Allah ka sa muna yi asa a duniya da lahira, da fatan abin da muka ambata ya zama daidai. Allah ka bamu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ta'ala ka yafe mana. Nana Hafsa Allah ya kara mata yadda, Allah ya kai haske kabarinta, Allah ka azurta mu da san ahlul baiti. Abin da muka ambata ya zama daidai, Allah ka bamu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ta'ala ka yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.